أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أكتب والكاتب لما سبق. ناصر الحق بالهوى الهادي لا سر لك المستقيم وعلى آله قدره يا العظيم. المرسلين فاضل الدنيا كبر توقع نيجيريا لابيريا ليبيا سوري سوداء عربية متانا قصد تنزانيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المرسلين فاضل الدنيا زاكو جيمي وقوانا بيو والله وكما واتساب تا زيمان الله مو مي اتسيز اغرشي in sha Allah kuma har yanzu sun ki su bude mana layin mu ya ci gaba da aiki, ci gaba da wasu idan da akwai wanda zai taimaka mana akan haka in sha Allah. Ga nan ban mana in sha Allah mai karshe 23 a karshe in sha Allah mutun zai tantabar mu a WhatsApp bizin Allah ta'ala. Ci gaba da ayyukan ku da kuma sauran sharwari da kuma sauran tambayoyi in sha Allah kafin hukumar wasu ta bude mana namu asalin layin in sha Allah mu ci gaba da amfani kuma da shi. Eh insha Allah idan kuma da wanda zai iya taimaka mana akan haka domin dawo da live mai cigaba da yin WhatsApp to muna neman taimako akan haka insha Allah. To a yau na zo muku da wani zazzafan sirri insha Allah. Sirri ne mai karfin gaske kuma na kafin gida la shakka fi iznillahi ta'ala. A samu farar kwalba insha Allah, farar kwalba ta gilashi wanda ake ganin abin da yake ciki insha Allah. Eh haka samu farar kwalba sai a samu baka takarda sai a rubuta wannan hatimi da sabanda mai da kuke gani wannan sabanda mai da kuke gani za a rubuta su a ciki cikin baka takarda insha Allah. Ba a rubuta iznillahi ta'ala sai a samu turare, aka samu turaren wazinan insha Allah sai a tarara biznillahi ta'ala. In aka tarara ta sai a nade laya sai a sata a cikin wannan kwalba insha Allah, sai a kawo wannan marfi na kwalba nan insha Allah sai a daure biznillahi ta'ala, sai a daidaita tsakiyar gidan insha Allah sai a binne ta. Ana yin wannan sirri ranar Lahadi ko kai Litinin ko ranar Juma'a insha Allah, ko kai ranar cikin dai waɗannan ranakun biznillahi ta'ala, Lahadi Litinin ko kai Juma'a biznillahi ta'ala, a cikin wannan ranakun ake gabatar da wannan aikin. Zaka iya yi ana cikin aikin gidanka ka binne, kuma zaka iya yi bayan an kammala ma ka binne insha Allah. Amma ana binne shi ne tsakiyar gida insha Allah, ko kai guda hudu sai kai katanga karfe kenan. In kai guda hudu shi muke kira da katanga karfe insha Allah. Biznillahi ta'ala, in kai rubuta shi guda hudu kasa kwalabe guda hudu insha Allah, ɗaya ka sa shi a yamma, ɗaya kudu, ɗaya gabas, ɗaya arewa insha Allah. To ka tange ko ina daga fuskantar waƙiya mutane masu tsallake tsallake tsallaka nan, shiga nan fita can, shiga nan fita can, suna sasa sasa, suna shiga yin mutu adi, suna shiga yin wasu abubuwan da basu kamata ba. To insha Allah hatta ma mutanen anguwa wanda suke da fiyar shiga gidajen mutane insha Allah, in dai kai wannan insha Allah ba za su daina shiga gidanka. Zai zama musu wani abu na rayuwansu insha Allah, ya kasance ba za su rika shiga maka gida ba. Domin something akwai unguwanni waɗanda muke samun ƙorafe-ƙorafe musamman ta manhajar WhatsApp da cewa samarin unguwa suna takura mana kaza kaza da sauransu. To insha Allah kai wannan biznillahi ta'ala an gama da wannan matsalar. A da Allah a daure a mana subscribe, idan da wanda zai iya